Gaskiya gaskiya ce ko da za a kita mu masu faɗan gaskiya ne. Ina faɗan gaskiya ne, don ina tsayar da gaskiyan ne. Magana zan yi kanku duka al'umma, ya za a yi mu sai da gaskiya al'umma. Duniya kenan sai da gaskiya, amma ta wata hanya za mu tsaye da hakan? Shine kawai mu tsaye da gaskiya al'umma. Rashin gaskiyan ya samu wani hali, mu da zanin mu amma ba mu da dankwali. Laifin yana kan mu ne dukkan matasa, ba wai sai matashi ba kowanne jinsi. Wannan shawarin gare ku ne al'umma, komai za mu yi mu duba addinin mu. Muna magana ba gaira ba dalili, magana mai daɗi baya fita gare mu. Sai zagi da tsangwama shine kwa aikin mu. Ta yaya ne za mu ci gaba a haka? Shi ma ɗan adam ne iri na irin ka, amma jama'a ta ya za mu gana haka? Shine kawai mu daina zagin shugabanmu, alhalin mu muka zaɓe shi da hannunmu. Yau kuma mu muke zaginsa da bakinmu, kowa kuma ya san laifin yana gare mu. Inda laifinsa mu ma aito da laifinmu. Duniya kenan sai da gaskiya, a wannan rayuwar ba a tsayar da gaskiyan. Wani sabo ne wanda ba a aikatawa, caca zina da shaye-shaye ana aikatawa, sane sata kidnapping ana dan tabawa. Cin hanci da rashawa da gulman mutane, ba mu tsayar da ibadu ba mu yin sallah. Mu dai burin mu kullum mu aikata sabo. Ta yaya ne Allah za ya bar mu haka? Dan ya dan jarabce mu akan halayen mu, amma jama'a sai mu ce wai shugaba ne. In ma ya karato yanayin kasan ne, sabida mun dagulta lissafin kasar ne. Ya kamata mu nutsu mu gyara kasar mu, mu rage sabon da muke cikin kasar mu, mu tsaya gaskiya cikin kowane hali. Nan da nan zaka ga Allah ya taimake mu. Mu tsaya karfi da karfe akan kafar mu, mu amfana da albarkan cikin kasar mu. Amma jama'a mun tsaya muna ta hauka, muna ta zagin wani washi shugaban mu. Ba zaki za mu yi ba, mu duba mu gyara, komai za mu yi mu sa adalci a kanmu. Kirista musulmai mu tsaye da addinin mu, mu tsaya gaskiya cikin kowane hali. Nan da nan zaka ga Allah ya taimake mu. Amma jama'a har yanzu ba mu gane ba, ba mu gane me ke damu cikin kasar mu ba. Akan halin mu suna jima zan yi kuka, sabida ba ma lissafi akan iyaka. Tunanin da muke ya wuce tunanin mu, har yaushe za mu ta wahala kwakwalwar mu kan damuwar da mu muka sama a kanmu. Mu nutsu mu gyara abun da ke damu mu, ba kuma bane shine al'ummar kasar mu. Mu daina jan masifa a kanmu, zagin da muke towa shi ma masifa ne. Duniya kenan sai da gaskiya, in na ji abu ma kamar na yi kwalla. Kai duniya ne, ina kiyaye muku rayuwa mutane. Kai duniya ne, ina kiyaye muku duniya mutane. Kai mu gyara halayenmu, mu gyara halayenmu. Gaskiya gaskiya ce ko da za a kita mu masu faɗan gaskiya ne. Ina faɗan gaskiya ne, don ina tsayar da gaskiyan ne.